Ciki da ya fara girma sosai, yana zuwa jefi-jefi yana gaishe su, amma 'yar uwar maman ma da take zama a wurinta bata san me ke faruwa ba. Ya zo ya kai wani guri, sai mai gidan ya nema wani gida kamar masauki kenan inda zai dinga sauka. Ya ɗauki hayan gida. Duk lokacin da ya samu lokaci yana zuwa garin zai sauka a gidan, sai ta je ta same shi ba tare da 'yar uwan matar ma ta san me ke faruwa ba, ta san da wancan gidan ba, don shi yana son kanwar matan, ita ma tana son shi sosai. Yanzu aka ci gaba da haka, in ya zo kwana ɗaya kwana biyu sai ta ce ta je gurin wata kawarta, sai ta je ta yi kwana ɗaya kwana biyu a gurin, sai ya zo ya koma gida duk ba tare da sanin matarsa ba, tana can tana masifanta har yanzu. Ana nan haka har ta zo ta haihu, yaro ya fara girma. Da ta haihu a lokacin za ta iya lura da kanta, sai ta ce ma 'yar uwar maman za ta je wani gurin wata 'yar uwanta, za ta fara zama tana cikin garin. Yaro dai har yanzu yana gurinta. Ta kama hanya ta tafi, ashe ba gurin wata 'yar uwanta ta je ba, za ta koma wancan gidan da wancan mijin yayarta din ya nema musu ne. Ta je ta koma ci gaba da zama a gurin. Mamar shi kuma tana jira in yaro ya dan kai wani ko shekara 2 haka, za ta dauki yaron, in ya so wancan sai ta ci gaba da rayuwarta, tunda sun yi kuskure da ita dai jikanta ne take nema ta kare dai a koya akai. Suka ci gaba da zama da mijin yayarta kamar ma'aurata. Sai yaro ya kai har kusan shekara 2. A lokacin ne sai mamanta ta ce a zo a tura, za a ɗauki yaro, in ya so ita ma ta dawo to ta ci gaba da rayuwanta ba tare da yayarta ta san ma me ke faruwa ba. Suna nan suna waya da yayarta, tana nan har yanzu tana masifanta, amma yanzu ta koma cikin gida da zama. Ita dai bata kawai so ta bar aurenta, kar a ce aurenta ya mutu, shine kadai dalilin da yasa take ci gaba da zama a auren. Kanwar kuma yanzu an ce za a ɗauki yaro ta koma gida, ta ce a'a, ita fa dole fa yanzu tana kaunar mijin yayarta, dole fa sai dai a aure. Yanzu zancen koma a ɗauki yaron ta bai tashi ba. Ku biyo ma karo na gaba ku sha labari. Assalamu alaikum.